mun shiga hannu. Wannan wani irin tuki kuke mana a garin nan? Watsaya ma daga cikin kwaye direba. Sako mana ina magana kana. Waye ina da sit din mashin din nan? Baya. Ku tsaye da shi mana. An tsaya ina da sit din mashin din nan. Jabu. Ni kace ga abu da mu? Damun kowa muke yi IB ne je 1 million followers. 1 million har da 1 million. 1 million. Celebrity 1 million followers a charge office. Celebrity ne. Yalla bai mun zo zamu yi rahata. Amma yau ne? Yalla bai. Kai amma kai. Muje hau. Ina officer. Hau ba waje IB hau gaba. Kai. Wai CP ga kuke wannan shekara ga mata uwaka. Idan garbe na wallahi za mu haɗa ka da alinu komanda ba do za kuma ina fara kai Allah banni